A cikin wannan bidiyon kuma za mu koyi wani sabon al'amari. Sunan wannan al'amarin name ranges a Excel. Name ranges yana da fa'idodi da yawan gaske a Microsoft Office Excel. Amma ka bi ni a cikin wannan bidiyon a hankali, za ka kalle da ake aiki da name ranges. Da farko dai an baka wani ɗan ƙaramin aiki na wani ma'aikata, mu ɗauka company ne, sai aka baka employee IDs a nan column ɗin, nan kuma aka baka department ɗinsu, nan kuma aka baka salarin su, nan kuma aka ce ana so ka nemo pension ɗinsu, tanadin pension kenan. Tanadin pension ɗinsu kuma shine duk abin da ake biyan mutum za a yi tamisin nashi da 9%, ana so kaso 9 abin da ake biyan ka shine ajiyanka na pension. Duk watan an biya ka salarin ka, za a ɗauka salarin ka sai a yi sau kaso 9 salarin, aka kasa salarin ka kashi 100, kaso 9 sai a ajiye shi anan. Haka za a yi ta ajiye maka har sai ka yi retire, sai a ɗauka dunkulen kuɗin a baka. So yaya za ka nemo wannan? Muna so mu yi apply na ilimin name ranges ne a nan. Da farko hanyar da muka sani dukanmu babu wani kokonto shine, misali sai ka zo nan ka ce equal to, sai ka ɗauko wannan number salarin ka a nan, sai ka ce times multiplied by ko, sai ka zo ka clicking akan nan 9% din nan kenan. Idan ka danna enter haka, sai ya gwada cewa wai a cikin 430 da ake baka a wata, wannan mutumin farko wanda yake aiki a engineering department 38 za a ajiye ciki. Idan ka ja ƙasa da kalla za a samu kuskure, amma bari kalla, in ka ja ƙasa zuwa nan kaga sauran duka zero ya bayar. Me yasa ya bada zero? Na san wasu daga cikin ɗaliban channel ɗinmu sun iya tunawa, wasu kuma hala sun manta. To in ka manta bari in tuna maka me yasa sauran ya zama zero. Computer amfani da relative reference ne. Idan ka taɓa nan sau biyu, in kai clicking akan nan sau biyu, yace ya ɗauko G3 ne, C3 kai, ina ne C3? Shine nan nan kun ga nan shine C. Inda arrow ɗin yake din nan shine C. 3 kuma shine nan a kwance, inda aka rubuta 430 nan kenan. Sai ya ɗauko C3 sai ta missing da G1. Ina ne G1? Nan wajen shine G1, inda muka rubuta 9%, saboda yana saitin G ne a sama, a kwance kuma na saitin row 1 ne nan kenan. In kana kallon mouse ina zaka fi gane me nake. So da ya zo ƙasa kuma, computer da ya zo na biyun nan, sai ya ɗauko C4. Haka muke so ka ɗauko C4, kun ga sai ya ɗauko 540 C4, yana column C a saitin 4 na wannan mutum. Sai ya yi ta missing na wakin ya tsaya a G1, kun ga shishigin da ya anabi muka ji daɗi, sai anabi kuma da ya sai kwafsa sai ɗauko C2 da G2. Kun ga G2 kuma ƙasan nan ne shine G2. So tun da ƙasan nan shine G2, a ƙasa ma sai sake da san kuskure. In ka duba na ƙarshe kenan, in ka duba C5 daidai ne, haka ne muke so 540 445, sai ta missing da G3 sai ci gaba da sauko a ƙasa, kuma babu nan ba a nan. So in kana so ka magance wannan damuwan, ana ɗaure shi ne. In ka duba nan, nomakin ka sa wannan sai ka sa dollar sign, da ka sa dollar sign kafin G, ka sa dollar sign. Dollar sign shine yana saitin 4 ɗinka, sai ka danna shift sai ka danna 4, ka sa dollar sign kafin G, sai kuma ka zo ka sa dollar sign kafin 1. Idan kai haka ka ɗaure shi, bare na motsi ba, column G bare na motsi ba, row 1 ma ba zai na motsi ba. To yanzu idan ka zo ka sake musu, ka sake taɓa haka, in ya ɗan yi baki haka ne ka taɓa sau biyu, kun ga ya kawo na kowa daidai. Wannan tsohon yadda ka san muke wannan aikin kenan. To anan ina so in koya maka name ranges ne. Ya za ka aiki da name ranges? Name ranges zai taimake ka ne, misali kana aiki a wani ma'aikata, sai ka samu ƙarin matsayi, office ɗin da kake yin aikin analyzing na data, sai ka tafi ka zama manager. Wani ne zai zo na yin aikinka, to shi kuma bari gane formulas ɗin da kake saba. Yanzu misali kawai mutum ya zo nan sai ya taɓa, sai ya ga formula C3 times dollar sign G dollar sign 1. Abun nan in yi yawa zai ruɗa mutum, musamman in kai amfani da complex financial formulas. To aikin name ranges shine magance wannan fitina. So idan ka zo kai highlighting nan haka duka, sai ka goge su gaba ɗaya, kai clear content. Nan wajen sai ka masa suna, kowane cell da ka iya ba sa suna, amfanin name ranges kenan. In kai clicking akan nan, ba mun yi clicking ba, sai ka kalla mouse ɗina, gashi ina tura shi, sai ka zo nan. Idan ka zo nan wajen ka ga rubuta name box, sunansa name box nan wajen, sai ka taɓa shi haka, sai ka masa suna. Misali sai mu sa pension
sai ka sa underscore da rate. Kun san me yasa na sa underscore? Idan sunan kalma biyu kake amfani da shi, to in ma ka rubuta shi a tare, misali ka rubuta pension rate a manne haka, amma fa ba za ka iya rubuta pension ka ba da space ka rubuta rate ba, a kuskure ne, bare ma yadda ba. So sai dai ka rubuta pension, kuma ba a sa dash hyphen din nan, ba a sa wannan dash din, ba zai yi aiki ba. So sai dai ka sa underscore, sai ka sa rate. Underscore ne kadai yake aiki. In kuma kalma ɗaya ne baka da matsalan underscore ko wai, sai ka danna enter. So nan wajen a takaice ka masa suna, sunansa pension rate. Duk sanda ka yi amfani da formula, kawai in ka ce pension rate an wuce wajen, an wuce wajen. So yanzu idan ka zo nan wajen haka, in ka zo nan ka ce equal to, bayan ka ce equal to, sai ka taba nan 430 salarin wannan, ka dan yi clicking akan saka, sai kawo C3, sai ka ce times, sai ka taba nan wajen. Kana tabawa kun ga ya gwada maka mene? Pension rate. Sunan abun ya kawo, bai kawo mana G1 ba, sai ya kawo sunan shi da muka bashi. In ka danna enter zai kawo maka na wannan. Idan ka zo kai irin aikin da muka saba ya dan yi baki, ka taba sau biyu, zai kawo maka sauran duka. Ba ruwanka da zuwa ka sa dollar sign, ka yi waye, ka gyara waye, kana tsoron bai tafi ba, this and that da sauransu. Wannan kenan. Abu na biyu da nake so ka kula da kyau shine, idan ka zo nan wajen misali, in aka baka sheet, Excel sheet, in kana so ka duba akwai name ranges ko babu, nan ake zuwa name box nan. Idan ka zo name box nan ga wani alaman drop down, kana taba shi, kun ga ya gwada mana mene? Pension rate. In kai clicking kai tsaye zai kawo ka wajen. In ka lura ya kawo mu wajen, ya danyi nan wajen ya danyi kore. To zallan amfaninsa ba wai ka rubuta suna bane kawai, kuma yana taimaka maka wajen kai navigating, shine ka isa ka san ina ne name ranges din, akwai su ko babu, a ina suke. Ina so ka kula da wani abu sosai dan uwa nan wajen. Idan ka zo nan misali kai highlighting nan, wannan 8 ko, sai ka zo nan wajen name ranges din nan, da zaka musu suna sai ka musu suna top 8, kuskure ne. In ka danna enter bari kalla, kun ga ya kawo mu nan, ya kawo mu column TOP. TOP shine top, sai ya tsaya mana a row nawa? A row 8. In ka duba nan saitin row 8 yake. Ba a ba da sunan da ya dace da sunan da akwai shi a cikin Excel din, musamman in sunanka harafi 3 ne ma. Sai dai abin da zaka iya shine zaka iya rubuta top, idan ka rubuta sai ka sa underscore, sai ka sa 8. Idan ka danna, to wannan ya hau, ba laifi akan wannan. So yanzu za mu iya komawa gida ina ji. So wannan na farko. Na biyu kuma shine misali ko ka zo ka ba wani waje suna, misali nan kai highlighting wa'innan, kana so ka musu suna, ana iya highlighting da yawa musu suna, sai ka zo ka samu suna USA 2016. Akwai problem, kun gani akwai USA shine column USA, row nawa? An tafi row na 2016. So shi ma yana da suna. So kai avoiding wa'innan errors din, kai avoiding wannan errors din at all cost. In da ka ba da suna, in sunanka harufa 3 ne, to in ka sa harufa 3 ka sa underscore. Ba a sa hyphen, ba a sa wani abu, underscore ake sa, kuma ba a sa space ma. So ko babu komai dai na san ka fahimci name ranges. Wannan zai zama shine video na farko akan name ranges. Ga wani example na biyu anan. Misali yanzu nan wajen, idan ka zo nan, da ka yi highlighting nasu duka ka ba su suna. In ka highlighting duka sai ka ba su suna price. Sunan su price. Mun musu suna. Sai ka zo nan su ma kai highlighting duka, ka musu suna quantity. Idan ka zo nan kawai sai ka ce equal to, kana rubutawa ma in ka fara rubuta price, kun ga price ya fito? Price ya fito. Sai ka, na farkon nan shine ba wanda aka sa fx ba, duk wanda aka sa masa fx a jikinsa formula ne dan uwa. Duk wanda aka sa fx a jikinsa formula ne, wanda aka sa masa alaman cell dara-daran nan shine wanda ka kirkira naka. Sai ka dana tab, kun ga highlighting price, sai ka ce times, sai ka fara rubuta quantity ma, kun ga quantity gashi nan shi ma a sama. In a sama yake ka dana tab, in ba sama yake ba sai ka yi amfani da arrow ka je kan wanda shine tukunna ka dana tab. Amma kun ga na farko ne kawai tab zaka danna, ka danna enter, shikenan ya kawo.
got it. Kowanne an masa nasa, wannan times wannan an kawo, wannan times wannan an kawo, wannan times wannan an kawo. Aka iya zuwa nan ka mai da shi ya koma currency, ka rage masa decimal point. So na san da dan wannan idea ka fahimci name ranges a matakin farko. Wannan shine video na farko da na koyar da name ranges. A video na gaba zan ƙara faɗaɗa bayani da zurfi a cikin name ranges. In ka ji daɗin wannan bidiyon ka mana like, ka yi comment, in ma kana tambaya ne duka tambaya a comment section. Mun gode.